sarkin Hadeja Alhaji Adamu Abubakar Majasi Oden da ganguna da ɗan zame yabanka Alhaji Tugamu gabanka mun zaka dube mu. Raye daɗe sarkin Hadeja mai nasara jirgi a gaida banki, yaka gama bangon Hadeja masu shirin yaƙi maza da ƙarfi. Yi magana daidai kadida mai ilimin kirki kana da kuɗi. Yanzu shirin ya zo Hadeja, to a ɗagan hannu Hadeja, gani gaban sarkin Hadeja. Adamu dai sarkin Hadeja giwa jikan Buhari, daga gani lallai Hadeja kuma umar sarki. Sarki ga baitin ka mun yi, Amadu ne ya ɗauki nauyi, shi ya ce a buga ta dai. Gamba Sale mai san mu ne mu, kirkinsa ya yi. Raye daɗe sarkin Hadeja mai nasara jirgi a gaida banki. Sarkin Hadeja yaka gama bangon Hadeja masu shirin yaƙi maza da ƙarfi. Sarkin Hadeja yi magana daidai kadida mai ilimin kirki kana da kuɗi. Yanzu shirin ya zo Hadeja, to a ɗagan hannu Hadeja, gani gaban sarkin Hadeja. Adamu dai sarkin Hadeja giwa jikan Buhari, daga gani lallai Hadeja kuma umar sarki. Daga ganin kifi kalarsa zurfi, namansa zaushi, daga ganin murfi kalarsa karfi, aikinsa sai shi. Daga ganin gulbi kalarsa sulbi, nan ba a wargi, sutura mai kyau ga wanga sarki. Sabunsa yayi, to a gama da lafiya fasihi, amor sarki. To fa shiri dai sai Hadeja, gashi wurin sarkin Hadeja. To fasara kai sai a ba da fili, mun hangi sarki. Mai sutura kuma mai salo da addo, mulkinsa yayi. Raye daɗe sarkin Hadeja mai nasara jirgi a gaida banki. Sarkin Hadeja yaka gama bangon Hadeja masu shirin yaƙi maza da ƙarfi. Sarkin Hadeja yi magana daidai kadida mai ilimin kirki kana da kuɗi. Yanzu shirin ya zo Hadeja, to a ɗagan hannu Hadeja, gani gaban sarkin Hadeja. Adamu dai sarkin Hadeja giwa jikan Buhari, daga gani lallai Hadeja kuma umar sarki. Yanzu kira mun kai kiran da ƙarfi, an zaɓi sarki wanda yake mulkin bisa da ƙarfi kuma bai da tsauri. Ga shigarin yaƙi garin sadauki, sarki Buhari wanda yace yaƙi ya ɗauki kambi, ya aza da ƙarfi, wanda sarakai ke kiransa murfi na arewa sufi. Ai maganar sarkin Hadeja Adamu mulkinsa yayi, yanzu dukan birnin Hadeja Adamu an yarda gayi. Na ga sarakai na ta gaida Adamu, tsarinsa yayi. To fa sarauta na Hadeja, san addini na Hadeja, shi yasa aka gwabaza yaƙi da turawa suka zo Hadeja. Su kansu sun ce sun gamo da jarumta, sun kwashi kashi, gashi suna mulkin suna da ƙarfi, ba sa da ƙarfi. Raye daɗe sarkin Hadeja mai nasara jirgi a gaida banki. Sarkin Hadeja yaka gama bangon Hadeja masu shirin yaƙi maza da ƙarfi. Sarkin Hadeja yi magana daidai kadida mai ilimin kirki kana da kuɗi. Yanzu shirin ya zo Hadeja, to a ɗagan hannu Hadeja, gani gaban sarkin Hadeja. Adamu dai sarkin Hadeja giwa jikan Buhari, daga gani lallai Hadeja kuma umar sarki. Daga gani lallai Hadeja kuma umar sarki. Daga gani lallai Hadeja kuma umar sarki. Jama'ar ka suna yabonka, kullum suka ma kirari, suka ce ada ɗan garba, ku soto furgogo, fato mani ga tuji, sabulun wankan talauci, ga bako mai fidda ɗan gari, baka da nisa sai wayar zuwa. Sannu mai horo abu Allah,
girgije dodon mara sallah yanzu kowa sai ya ga mulkinka Haji Adamu sarki take mu ma mun ka bugo ganga waka tuni mun yi ga ka sarki ka saka himmarka mulki da ma'auni tuni sarki an daga kimarka ka taki mataki sannan sarki Adamu hamshaki kura kici har gashi kai wa jama'a toshi kace su tafi babashi an iske su cikin ɗaki sun gagar bacci sani mai kyautar ban mamaki Haji Adamu sarki sani mai horo abu lillahi ka wuce gaba an bi sani ɗan sarki sani limami ka taimaki birni sani ja yaki sani ci yaki kai ne gaba gwanki sani mai tarin sutura ɗaki kai ka cika sarki sani alkhairunmu na zamani Allah ya yi sarki wanda ke burin ya yi kyan tsari sai ya fi ka sarki abu zamani abu imani ka samu ma'auni mai dubun doki da dubun ɗaki sarkin gaba sarki mai adan kawa da adan wawa tun kan ayi kayi mai dubun masara da dubun dawa ka karfafa bayi mai dubun nera da yawan bawa sai an biɗi sarki in kyauta ne a yi mamaki tun kan ayi kayi abu limami a ci zamani Allah shi jadaran sarki sarkin Hadeja ada ɗan garba ga bijimin sarki mai sabulin wanke talauci mai haƙurin sarki sarkin Hadeja ada ɗan garba bijimin sarki ga sabulin wanke talauci mai haƙurin sarki sarkin Hadeja ada ɗan garba ga bijimin sarki mai sabulin wanke talauci mai haƙurin sarki to jama'a fada dai na shiga na zago amma wannan fadar iko ce ga jibiri karko kuma wannan tarin rodi ne masu riko bango sanan dinkin aja a bari ne na tafi na dawo sarkin Hadeja ada ɗan garba ga bijimin sarki sabulin wanke talauci mai haƙurin sarki bako kai ya zo ta kofa babu ruwan bango kai mai kyauta ya mance kofar ya fi jikin bango ya koma barci ya gagara sai kace agogo to dan ayi ma kyauta ka zube ne babu ruwan sarkin Hadeja ada ɗan garba ga bijimin sarki mai sabulin wanke talauci mai haƙurin sarki ko sarakai ku yi haƙuri sarkin kyauta na fauri kai sarakai ku yi haƙuri sarki mai kyau ne a wuri kuma sarakai ku yi haƙuri sarki mai mulki da kuɗi kai sarakai ku yi haƙuri sarki mai ilimin mu yabi sarkin Hadeja giwa mu yabi sarkin Hadeja giwa mai takama da baiwa sarkin Hadeja ya yi hawa kuma hakimansa sun yi hawa yaran wajensa sun yi hawa jama'ar garinsa sun yi hawa sarkin Hadeja ya zo taro kuma taro ya kai taro sarakan Fulani sun zo taro duniyar da ta ban tsoro sarkin Hadeja ya ci ado ya sa sarakai suka boye nasu har rigunansu sun watso in za a taro an kudubo hasken jikinka ne haske in za a taro an kudubu kayan jikinka ne kaya in za a taro an kudubu kudin jakarka ne kudi in za a taro an kudubu dokin hawanka ne doki sarkin Hadeja ka kudubu tashi lafiya sarki sarkin shiga gaban sarki je ka lafiya sarki ka haskaka wa wani sarki kai ta ba su mamaki dukkan jigawa an barma sun ce a ƙara da barma shugaban majalisar sarakunan jigawa sarkin Hadeja badawa Allah ya ƙara da jawa kwanakin kasi dama gamba sala gaishe ka gamba sala gaishe ka sakatare na NJC ya yabon ka mun yi ma an taimake mu ya kudu ka karfafe mu mun ga dubu
Gamba Sale ya bi mu bashi Allah ya bar mu mai dubu. Allah ya samu dace. Amin.